wai gari suka an jira su kala na ce mun bari ne kare a kai ni ta ciki kada na zauna baya a ban kujera wanda za ta fashe kaya a ban sabati kar ka fata Babu mutum zai wa don kudurar rabu
albarkaci ana kurji ke kuje tabbas ba abinci ba zai wuce maulan
Samun da babu wani samu bayan wannan bai cutar da mai san shi ya bai yaudara da sunan shi wanda gine samu saka sunan shi kai daɗi ya koya kuna mutum koya ƙarya ya zo da sunan shi ta mai abin da ya so abin wannan salati ka kayo mai rikako Tashi wurare matan sama a sama su gani ne a hali makanin su makani ai bani wata cewa hannun gashe ne sai Husaini ya ce a wannan karo da wule ni abu da yi shi ne hanyata abu da yi shi ne ya mata ni abu da yi shi ne sabugata Aure wanda ya shi yana kasar da ba a gama ya fito da nan ba Salati,